Masu sauraron mu barkanmu da wannan lokaci, sannunmu da kasancewa a cikin wannan shiri namu na kewayowar ranar 'ya'ya mata ta duniya, wanda Majalisar Ɗinkin Duniya ta ware na kowace shekara. Duk wanda aka buƙaci ya ƙayyade irin ci gaban da aka samu a zamanin nan, lallai an haɗa shi da aiki. Ci gaba ta fuskan tattalin arziki ne ko ilimi, ta fuskan siyasa ne ko kuma fasahar zamani. Sai dai kuma a galibin lokuta akan tafi a bar 'ya'ya mata a baya. Misali, an yi kiyasin cewa a yanzu haka fiye da mutum biliyan 2 ne 'yan ƙasa da shekara 25 ba sa hawa intanet a faɗin duniya. Galibinsu kuma mata ne. Ko me yasa haka? Ko menene dalili? Barin mata a fannonin rayuwa da dama? Waɗannan suna cikin batutuwan da za mu tattauna a filin na Rana Ba Ta Karya. Sunana Zainab Alƙali, kuma ina tare ne da bakin nawa a cikin shirin da suka hada da Zainab Muhammad Bununu da kuma Amina Sani Minal, sai kuma Ruqayya Muhammad. Ina muku barka da wannan lokaci, barkanku da shigowa wannan daki na yada shirye-shiryen mu. Barka da zuwa Malama Zainab, zan ce ta kwarata. To madalla, Hajiya Ruqayya, barka da warhaka. Barkanki Hajjaju. Barka dai Malama Amina. Yawa barka. To madalla, masu sauraron mu ita dai Zainab Muhammad Bununu ta kasance 'yar jarida ne mai kuma fafutuka wurin ganin cewa 'ya'ya mata sun ci gaba. Ita dai Ruqayya Muhammad Dambowa ta kasance mace ce mai fafutukar kare hakkin mata a yanayin ci gaban rayuwarsu da dukkanin al'amura, kuma ta kasance ƙwararriya ce wurin shuka bishiyoyi masu tasiri ga rayuwar ɗan adam. Sai kuma ita Amina Salaminal, wanda ita ma ta kasance mai fafutuka ne na kare hakkin mata da kuma yara, sa'annan kuma ta kasance tana ayyuka da wurare daban-daban, musamman ma ƙungiyoyi masu zaman kansu, wanda na san abu ne masu kyau da kuma yadda ake kallon 'ya'ya mata a wannan lokaci. To yanzu idan za mu duba me ke sa ake barin 'ya'ya mata a baya a fannin rayuwa, wanda kusan abu ne da koyaushe muke kokawa akai. Ruqayya Muhammad, zan fara gare ki. Assalamu alaikum. Zan fara da barka zagayowar shekara na rana ta 'ya mace. Wato idan akwai kalubale yake fuskanci da yake tafiya da ita rayuwar ta 'ya mace, babban kalubale shine gaskiya al'ada, kuma al'ada ce ta riga ta tasiri, ta ma ta ninka ta shiga cikin addini. To ana ganin cewa ya mace ita ba sai ta je makaranta ba. Ita ya mace kuma an san ta ne tana kai dan munzali ko a mata aure ta fara samun iyali, namiji je nema a waje. Yana ɗaya daga cikin babban abu da ke damu yanzu. To amma alhamdulillah muka duba a kan cewa akwai yan rajin kare haƙƙi daban-daban globally, da kuma akwai kujerar zama na Majalisar Ɗinkin Duniya akan gender equality da sauransu da za a samu ci gaba. So ana ganin akwai gaskiya akwai positive, akwai bunƙasa a fannin ya mace rayuwarta yanzu. Amma kuma duk da haka ne a ƙasashe da makamakin ga Najeriya, mu nan har yanzu dai a arewacin Najeriya ana ganin cewa ita mace tafi makaranta lalle ba dacewa bane, bai kamata mata wannan yancin ba. Ko ta ilimi na ta kai ilimin, za ta kare da ilimin ne da iyalinta da mijinta, kin gane. So ana ganin cewa ba a so a bata wannan daman. Amma kuma abu da ba a gane shine ita ka ilimanci ya mace kamar ka ilmantar da al'umma ne, saboda za ta mama yanta ilimi. To gaskiya na ganin cewa babban kalubalen shine za a fi tumi zanga cewa al'ada ce ke hada so mana bala'i masibu daban-daban na ganin cewa mace ta damanta ba. Addini bai kawo, babu inda aka ce addini mace ta killace katta nema, babu inda zuwa addini akan cewa katta nema, kin gane ne, katta samu nata. So da yanzu nan mai baka tashi ka nema, mata nawa suka yi aure kake gani cases din matan da maza masa cewa za su iya ban miki 200 da mudun garin masara ki nemi, ya zaki kayan miya ki nemi kayan itace sauransu. To idan ma mace ta miƙe ta neman ba da ba zai yi hakan ba, kin gane. To gaskiya ganin cewa duk da al'ada ne ke babban kalubale ga abin nan dinmu, da kuma inda za a samu ya za a yi kawar da wayar mutane da kai akan cewa al'adar nan fa abu ne zai ce da aka sa ta za a iya canza ta. Mata na da nasu rayuwar za su rawar da za su iya taka cikin al'umma. Yawa ba wai akan hana su bane, a duk da su, a danne su, a tauye su kasu gaba bane. A'a, suna da yanci da kansu a matsayin su na mutane ne.
Amina, idan zan dawo gare ki. Kin san da dama maza sukan ce wai idan aka tashi magana sai a ce 'ya'ya mata shin 'ya'ya mata ne kaɗai za su iya bada gudunmawa, yayin da su kuma 'ya'ya matan sukan koka ne ganin irin yadda mazan sun riga da sun mana fintinkau ko mu ce wani wuraren ma an ban mu a baya. Ya kike kallon wannan al'amari? To a irin wannan a fuskantar irin al'amari haka na kamar ganin 'ya'ya maza su ma suna ganin kamar ana lura ne ko ana dubawa da 'ya'ya mata idan ai maganar barin su a baya. Na farko ba wai 'ya'ya mazan bane kawai suke gani a haka nan. Abu ne da ya daɗe yana faruwa. Duk wani abu da mace za ta yi za a yi ganin shi ne akan ke kika fara to wacce ta fara in nan za ta fi samun matsala. Tabbas ko an ban mata a baya. Amma a yanzu abin da ni ya fi damuna a kai shine mata mostly sun ma fi samun sassauci daga wajen mazajen. Mata da mata shine babban daru. Har dai da aka ce miki shekaru ya ɗan ja. In kika je a kamar ma'aikata haka kika samu kamar dattijuwa ke kuma kina matsayin budurwa haka mai ɗan jini a jika kina da abin da zaki iya presenting ma. To zaki gani cewa maza da suke tattare da ke basu baki kalubalen da mace uwarki za ta baki ba. Kuma usually a platform haka akwai na ƙasa kuma akwai na sama, akwai masu tasowa. Mata waɗanda suka dattawa ba ma mata kaɗai ba, dattawa waɗanda suka tasa akwai gudunmawa sosai da za su ba wa masu tasowa. Har dai waɗanda suke they are established already, so suna da network. Mu kuma masu tasowan kuma akwai innovative ideas. Inda za a haɗa biyu a haɗa yawa tare, kin gane za a fito da abubuwa sosai. So in context of wai a ce wai maza suna ganin tabbas akwai wajaje sosai da maza su ma ba su samun yadda suke so. Amma yadda societal norms ya riga ya yi kare na matan, shi yasa na mata ya fi zama obvious. Akwai aikin da nake yi currently akan na generation, both generation su zo tare su gani yadda za su iya fitarwa. Because usually duk sanda aka fara zaki ji ana cewa a bar kananan su taso amma ba a basu. Har dai na matan ne ma yawan ba a basu, amma dai ko ana cewa a bar na ƙasa su taso. A na ƙasan matan sun fi yawa. Shi yasa muka kawo wannan generation equality in yadda na ƙasa da waɗanda da ya established da kuma waɗanda suke tasowa. Saboda abin da yasa muke using shi in that context, saboda kai zama na kawai muna kallon mata amma matan sun fi yawa, we are left behind more. So in aka samu waɗannan two bridges na two generation nan suka zo tare, za su iya creating abin da zai taimaka na gaba. To amma ban katsa hanzarin ki ba, baki ganin cewa yawanci 'ya'ya matan su da kansu kan janya kansu baya, suna ganin cewa idan an ce ayi abu kaza sai su nuna ba za su iya ba, kuma suke ganin cewa ai mu mata ne, saboda wannan al'adan ya riga ya ba su tunanin cewa wani abu mace ba za ta iya ba, ko in kika fito kina magana bai dace da ke ba. Orientation ne, kamar da ni fara magana na ce miki yau idan 'ya mace ta fito na farko kina fara za a ce ke kika fara. To in baki da wannan strong mindset ina stigma ina zai sa kiki pushing back, saboda an yi daga pointing fingers akan ke kika fara. Za a iya sa shi in a scenario kamar ki wani mugun abu. So shi sa mata da yawa suke, zaki gani mata muna da fasaha, babu dan adam inda bai da amfani a duniyan nan. Zaki ga mata na da fasaha, in kin ba su they can change to the table. Me yasa duk mazan yanzu suke neman macen da in kin ba ta ɗaya za ta mai da biyu? Saboda your own family ma ka gina familin ka. So orientation in ya riga ya dukufar da mata sosai. Ya riga ya dukufar da su da wasu zaki gani wannan ta yi magana a radio, wannan ta yi bata da kamun kai, that's the orientation. Ko kuma aka ga you are hustling, kina making ground, za a fara to there must be a man behind her success. Akwai namiji kin gane, to irin wa'annan abubuwan babu wanda yau zai so macen da za ta so ta yi wanka ta tashi da safe a kalle ta akan iska. Kuma wannan shine platform inda ake bawa duk wata mace da take that is self-expressing. Once you can express yourself, kina da tag. So shi sai kike gani da yawa mata suna, ko da kina da abin da zaki kawon ki contributing, sai ki gani an dan matsa gefe a ce aikin maza ne. So aikin maza ne ya riga ya sa mazan kuma, wasu mazan zaki ga they are very competitive. Wasu in ma ba ma sai kin je nesa ba, zaki ga ko saurayinki ne ko mijinki, wasu ba su san. Akwai maza haka nan da ba su san ki wuce su. Suna ganin kina dan da abin da zai kai ki sama, they feel threatened. Wasu kuma sai su ce kin fi karfin su da sauransu. So kin ga irin waɗannan abubuwan, still societal norms ne ke sa mace ta gani she is limited. I just have to stay in one place cause nan ne that's my safe zone. Malama Zainab, a matsayin ki na 'yar jarida,
kin san yawanci aka ce wai a wannan zamanin iyaye su ma suna taimakawa wurin mai da 'ya'yansu mata baya. Wani irin kokari kike a matsayinki na 'yar jarida na fahimtar da iyaye? Duk da na san a matsayinki na 'yar jarida ki ma akwai wa'innan kalubalen na cewa killa an je ki ko gidan rediyo ko gidan TV za a ce mace ce kinki ai a ce kina ɗakin girki da sauransu. Wani irin kokari kike yi wurin ganin mun janya tunanin wa'innan abubuwa a cikin al'umma? Kin ga kaman inda aka ce ta bangaren siyasa a duniya an bar mata a baya sosai. Tunda kin gani yanzu kamar ala misali a international ba kamar wasu kasashe ba ma da problem sosai mata, amma kamar a nahiyar mu na Afirka muna da problem. Wasu Hajiya ta yi magana cewa al'ada ya shiga cikin addini wanda ana iya kokarin maida abu ya zamanto addini. Kin san aka ce abu addinin ka ne kana kokarin ka kiyaye kar ka samu matsala a tare da shi. So kin ga kamar yanzu ala misali mata da yawa suna da burin a ce a siyasance su fito su bada gudumawa. Wasu suna so su fito su yi takara, amma kana gudun cewa kar ka fito a zo a bi ka da bita da kurki ko ba gaskiya ba. Yanzu alhamdulillah kamar wannan gwamnatin da muke ciki an dan samu mata da yawa sun yi participating a cikin wannan gwamnatin, amma har yanzu muna bukatan ƙari gaskiya fi sabilillah, because mata har yau babu wanda za a ce mace ta fito ta yi gwamna a Najeriya. Kin gani? Wanda yawanci idan suka fitan ma sai kiga ana ta yi kai kamar da gaske daga baya kuma sai a samu wanda za su durƙusar da tauraron. Fitowa mu jefa ƙuri'a, amma kuma wani me yasa mu ba ma samun wannan daman da mazajen suke samu. Ina ganin ba na mantawa mace ɗaya ne tun da Najeriya aka kafa ta fito ta tsaya ta yi ƙoƙarin maganar tsayawa takarar shugaban ƙasa, ita ce Mama Sera Jibrin. To baya ga ita ina ga ban ƙara ganin wata mace wanda ta tashi ta yi wannan kura. Ita ma to idan kika duba Mama Sera Jibrin ai ba wani babban za mu iya cewa kamar jam'iyyu da muke da su aka bata dama bai, yawancin mata idan kika gansu da gansu a irin jam'iyyun da ba a ma gama sanin su ba. Kwarai da gaske to inda muka dan gode wa Allah shine kafa inda za a ce an samu musamman a arewacin Najeriya an samu mace ta yi mataimakiya kamar Plateau, jihar Kaduna da sauran. Sai alhamdulillah da yan Rufai wanda shi yayi rawan gani wanda ana ganin kusan a kasashen ma da aka fi jin Hausa, wanda kin san idan aka ce miki maganan al'ada ne kusan malam Bahaushe ya fi karfafa wannan al'adan, yakan iya mai da ita addini, yana ganin duk saboda idan kika lura sauran yaruka ba su da matsalan da malam Bahaushe ma yake fuskanta sosai. To ta wajen wannan kai mu ce Nasiru El Rufai yayi kokari ta wajen wannan da ya dauka ya ba wa mace, kuma inda ake ganin kaman addini da al'ada yana da karfi a gurin kuma amma aka samu har mace ta zo ta yi tasiri a wannan gurin. To mun gode wa Allah, amma dai muna son ƙari, muna son a ce duk matakin da namiji zai fito ya tsaya takara mace za ta fito ta tsaya takara, domin ana laɓewa da addini sosai. Baran yi magana ta bangaren addini na musulunci. Manzon Allah ya riga ya ba mu dama cewa mace tana shugabanci, tun da yake ya ce baya na ku karbi rabin addinin ku a hannun yar karaman yarinyar nan na Aisha. Kin ga akwai Abubakar babanta, akwai Umar, akwai Usman, amma bai ce ku karbi rabin addini a hannun su ba, sai ya ce karɓi rabin addini a hannun Nana Aisha. Sannan kuma har yau muna benefitin wannan hadisan da Nana Aisha take ya fito daga wurin ta. Sannan muna benefitin kuna ma mace a gida ma ai ita shugaba ce, kuma gaskiya ba mutumin da zai tsaya yayi tarbiyyar mutum sama da 10, wanda shi shugaban kasan ma da ke kai mace ce ta raine shi ta kuma ba shi tarbiyya. Saboda haka duk yanda za a yi maganar cewa shugabanci mace a ba mu dama, kuma musamman mata su fito su tsaya takara. To ban katsi hanjarin ki ba, kin san aka ce idan yawanci aka baiwa mata dama, ko in ce zan mika wannan tambaya ga Rukayya ko kuma in ce ita za ta yi mana bayani akai, idan aka bawa mace dama mukan zama ga mu yanzu bari mu duba wannan wato wanda aka bata shugabanci, ko in ce ministan kula da zamu iya ce al'amuran jin kai, wato ita Beta Ido, wanda idan kika lura a farko ta dauko aiki sosai, wanda ana yaba mata har ta haɗu da kungiyar nan na Onga wanda suka yi alƙawarin za a kawo ci gaba, amma kuma daga baya sai muka ga abubuwa sun canza, musamman idan kika duba bangaren nan na wato yan power da ake mutane suke samun abubuwa da shi, wanda zaki ga akwai wanda suka gama karatu ba aikin yi da sauransu, wani ma da shi yake ciyar da al'umma, sai ga shi mun
wayi gari da cewa kawai kwatsam a wannan makon an dakatar da shi wasu wanda ma wasu suna ganin cewa kawai ta dakatar ne saboda wani bincike da take so ta yi a gwamnatin baya wanda ita Sadiya Faruk ta shugaban ta kallon wannan al'amarin Rukayya. To ni ba zan ga cewa wai da aka bincike ba kisan kwana iya yi kuma na so a ga cewa shi ya kawo sabon abu instead of ita ta yi creating abu kin gane wani ba ta kara ministerin ba wai a ce abun da ke nan da yake amfani talaka ciya ta ɗebe ba kin fahimce ni need to because I just fish wants to make ta so ta yi suna ne irin ita she instead of to be innovative like ta kirkira nata mana okay wani a ce wani empower din a bunƙasa shi maybe a ce a rage mai tsauri wajen register kinga ko kuma a ƙara number of participants za su iya enrolling a to amma a yanzu ta ce ai sai baba ta gani na iya yiwa za a dawo da shi ko kuma za a canza tsari kawai ina gani kawai tana karan bane a ce bata yi bane kin san akwai wani abu ɗin da rayuwar nan ko na so ya shiga irin spotlight irin ga abun ne sanadi kin ga abu ne na yi saboda kin ga dai komai ya dai ko da 24 wani za a kai ta trending wance ta yi kaza wance ta yi kaza kin gane to me I just feel like kawai she just want to make name ta creating kawai problem akan ta yi wani abu instead of her to ta yi sama abu kin gane ta bunƙasa wannan abun if akwai ma problem din ta bunƙasa mana idan maybe a ce number of enrollers din ya kadan ta kara so da me abin da ake ciki yanzu ya wuce gaba mu wata ko wajen mai kadai akwai ne sanadiyan wannan harkan man nasu sun bar business akwai masu business and taxi akan wannan man nasu ne za su samu ne za su kina nufin da saboda duba yanayin matsin tattalin arziki duba yanayin da ake ciki kin gane and then let us see what she can justify kin gane ne akan issue din me yake akan issue ina ba wai ta tsaurara ba because abu ne ta kawo yanzu ana kadai san adadin mutane ya shiga matsala akwai mutane ne suka yi abu ne akwai mutane suka dogara da shi kin gane ne kuma suke amfana da shi empower akwai teaching akwai agrotech akwai lot of abubuwa zai iya kara maka fasaha kin gane amma sai zai zama yanzu nan ta dakatar wani mutum ta tani wa za su cikin bala'i cikin halaka yanzu kin gane ne don aji a da yanzu nan an ce an durman is the devil's workshop yanzu a ce yau na wari gari na yan fana yake ba na samu zan fara to idan kai kaza ana samun kuɗi kinafin nan baka kinafin mutum a misali ala misali ke yi zan isa miliyan kaza kin gane to za ta iya sa wani abu ta dakatar zai iya karkata ya zama matsala da bala'i a cikin al'umma instead of her in ma gyara ne ta gyara amma abun yayi continue kin gane to muna iya kiran wannan a matsayin irin matsalar da mu mata muke fuskanta wurin ganin cewa sai mun binciki laifin junan mu da kuma a yayin da ake ciki wanda killa inda namiji ne ya bar wannan kujeran kina ganin ba lallai tayi wannan abun ba kin san kamar da Amina ta faɗa yanzu nan ita in kina so ki samu matsala a rayuwarki mace ce astaghfirullah wallahi zaki dama da namiji ba da batun wani magana banza maka wani abu you help you kin gane amma da ita mace ce she always feel that kind of threat kin fahimce ni da ta you ita ce kawai na ya mace don mata muna ta forget it mu yi magana gaskiya to ourselves ta you ita ce kawai ta yi kuma kila ta duba ta hanga ta ga cewa abun da ya kamata ya isar ga jama'a bai isar ba so maybe dakatarwar ya iya zuwa ya iya zamewa alkhairi based on ta tafi ta tunkara a wajen ne ita kadai ta san bai ta gani zai yi kuma kawai dai ta daidai sa Sadiya Umar Faruk ne on her toes kin gane ne because of ta ga ake ta ba ta same ta laifin komai ba kin gane irin ta aikin da kamata to saboda haka na ita ma bari ta dan bari ta fito da abin ta ga cewa ta dan mata gaskiya muna rike ta rayuwar mu dan maybe inda namiji ne ba za ta mai haka ba kuma inda namiji yake kan kujerar ta yanzu haka nan a misali ina ba zai masa dai haka nan ba sai maybe ya ci gaba da aikin malama Amina to kin san an ce kogi bai kikin daɗi ni ko duk sanda na zauna na yi tunani bari a fara da wannan duk sanda na zauna na yi tunani irin kamar daman nan da ake cewa a bawa mata gaskiya yana bata min rai saboda mutane ne kin gane matan da mazan duk an halice mu so irin in aka fara cewa opportunity mata ba wai sorry to say ba wai kamar irin kare za a ɗauko a bawa kin gane abin na bata min rai bai kamata ma a ce wai okay office in nan A is for women no kamar yanzu idan yau kina da kungiya kika kira ni kika ce ma Amina kina NGO da sauransu zan baki finance ba zan yi ba cause mostly treasurer me inna ba zan yi ba I'm a program person ina partnership ina founding organizations as well abin nan da kike ganin wani namijin za kake bani treasurer kudi bai bata a wajen ma kake bani so cause wannan shine role inda aka fi bawa mata kafin ki ga namiji treasurer a organization sai kin zuba so irin wannan wai ga role ɗinki wannan ya isa wallahi yana bata min rai
jini yake da a jiki, basiran ma wasu matan ma mostly, because to me yadda nike ina akwai namijin da cannot stand my capacity when it comes to talking and everything. So ka zo da ni kana ce min wai wannan bai yi ba. Let's get to that type da cewa ba wai sai an ce wannan slot in na mata bane yayi. We are humans. Kin gane ba wai wani tunkiya ko kwaduwa ka ba da zaki ce irin kamar gwamnati ta kawo wani sabon innovation an fara kawo dabbobi cikin gwamnati, kin gane irin wannan abu. To irin wannan ne yaki ce min to kin ga irin kwadan nan sun isa ko tunkiyoyi nan sun isa, amma waɗannan process in mata ne. Muna da basira. Za ku iya barin mu da 'ya'yanku, amma ba ku iya barin mu da offices me running, but we can run it. So ba wai bai yi ba sai ya kai lokacin da za a ce maza 100 mata, idan kama a ce wai maza 100 mata a ce to offices in is balanced. I don't know how to put it. Amma ki san wani lokaci ko a cikin gida iyaye misali yanzu idan za a baki abinci da ke da dan uwanki namiji zaki gana shi da yawa, aka tambaya su ce ai namiji ne. Kina ganin tun daga iyaye kenan ake samun wannan bambancin kafin a je ga al'umma? Abin nan gaskiya orientation ne, ni ban san da za mu yi gyara shi ba. Orientation in ko tun daga ciki ne aka fara. Ke mace in kika yi shekarun nan kaza ne kin gane. Wasu matan daga matan suka gani kin fito kin dan fara abin nan ki za a fara kamar flower take ai za ta dish it. So that it's my career we're talking about. Thank you. No, that is the truth. Kin gane to abun nan in ko bari ne, the more you go up the more kake sake ganin differences. Wato an dai fara tun daga gida. Wanda yanzu misali kofi na hannun kika dauka ya wuce zaki ya fashe. Ke mace ce zaki je gidan miji. Ko kuma in kika amma shi namiji da ba za a taba cewa zaka zauna da mata ba, shi yasa tun daga farko suka dauki wannan abin suka sa akan su kai mace ce ke laifi. Tabbas the more kina tafiya the more ake gani wasu differences, kuma za a ce ke mace ce in kin kai kaza. Wani ma in kika yi magana da yawa za a ce amurya ki ta cika tashi ba zai kike aura. So da baro da ga Zainab a matsayin ta na yan jarida da zaki ji ai muryar ta kaza ya kare ko kuma in kika je killa daukar rahoto kiji an ce ai mace ce kan ba da dama da sauransu. Tana kaza saboda abubuwan da yawa muna jin su. The more you advance the more kake ganin societal norms in, amma at the end of the day it depends on yadda kai as a human kai accommodating. So da fa babu yadda za a kai ka ce jita jidin kananan magana bai getting to you. Mutum ne kai kana da jini zai get, amma yadda in yau kika zauna shi sa wasu da yawa zaki a hanya sai su saka su ce to bari mu je mu auren tunda auren ne ba su duba la'akari da cewa lokaci ne. So ini dai kam ina fatan sanda ba za a dinga cewa an ba mata of 5 office ba to an dai adalci. Let's get to that stage da cewa competence abinda zaki iya kawowa to the table shi za a dinga dubawa a ce a kin cancanta ko ka cancanta irin wayannan abubuwan. So gaskiya wai ko da an ce wai a cikin a misali a ce cabinet 100 ne a gwamnati kuma an bada 70% sun cancanta, that is me for you. Ba wai sai lalle saboda dai kina mace ba an dai ba matan a'a a duba in mun cancanta a bamu. Akwai wayanda sosai sun cancanta amma saboda daya ko biyu za a abin gaso ko da an ba da 10 yanzu. We are hoping to see government da yau za su kalla su ce competence. Illa ce a jihohi da muke da su a arewa 19 ko in ce a jihohin Najeriya 36 tunda ba maganan arewa kadai muke yi ba, muna maganan ma duniya ne gabaki daya. To amma kin san aka ce so ne amma san kai yafi. Kasar mu Najeriya arewa da sauransu a ce misali a jihohin da muke da su 19 har da babban birnin tarayya 20 kenan a arewa, a ce misali a ce an samu mace gwamna 9 ko 10 maza ma haka, sannan a ce a shugabancin Najeriya duk da dai muna da matsala mu ma in kika lura lokacin da aka yi primary election matan da kansu suka zame a kujeran shugaban kasa. Ta ce ta bari madadin ki tsaya a matsayin ki na mace ki ma dan yi gwagwarmayar da ke inda har da gaske muna son kanmu ba wai a biya ki wani yan canji misali in canjin kenan aka biya a ce ki janye ba. To ina ga mu ma kanmu muna da matsala. Amma ta wajen wannan akwai wata Hajiya Khadija iya Abubakar ina ga Niger State ita ta kai ta yi kokari gaskiya kwarai ita ta kai har ga matsayin an yi general election da ita yawa ita ta. To amma kuma in kika lura mu mata wanda idan kika duba a kiyasi ma gabaki ɗaya mun fi kowa yawa, mun fi mazan yawa. Sa'an nan kuma mu ma muna da matsalan kanmu, da wuya ki ga mace mu da muka fi da wuya ki ga ta ce miki tana son mace ƴar uwarta. Kin gane ya shafi kamar yadda kuma ta yi magana Hajiya Amina ta yi magana akan orientation. Orientation yana shiga ciki gaskiya bisa bilin. Yanzu ala misali bari yi magana a bangaren makaranta. Yanzu uba muna da matsala har yanzu karatun 'ya'ya mata a karanci. Yawa ya kamata yanzu uba
bane ya gwammaci gara ya dauki ɗansa ɗa namiji ya sa shi a makaranta ita kuma ya mace in ta dan data sai a kai ta yi aure. To ai ban ka tsahan zarin ki ba idan kika duba tun muna kanana zaki ji an fara cewa kakki kashe kuɗi za a fara siyan miki tukunya ba wai an ce kar a siya ba amma abin da aka sa miki a kwakwalwanki kenan fara tara kuɗi zaki a sai tukunya za a siya kaza shi kuma namiji ana tunanin wani ƙasa zan kai shi zai yi kaza da sauransu to ke kanki zaki tashi da tunanin fa ina kaiwa shekara kaza aure zan yi. Sannan shi uba yana tunanin cewa ita arzikin gidan wani ne ba a tashi ba shi ba zai amfana da ita ba saboda haka gara ya je ya saka ɗa namiji a karatu ita ya mace kuma ya tura ta gidan wani sannan gidan wani nan in an tashi fa da yanzu ala misali masu karantarwa na addini in sun tashi ani na riga na san addini na cewa yanda mace take da haƙƙi akan yanda ɗa namiji yake da haƙƙi akan ya mace ita ma mace tana da haƙƙi akan ɗa namiji to amma za a jera haƙƙin ɗa maza 100 ke naki ba amma ba za ki ji an ce a namiji duk in yayi ma matansa abu kaza zai shiga wuta ko zai yi kaza ba amma fa ke in kika yi kaza za ki shiga wuta kuma zalibin na ɗaya ne sannan kuma manzon Allah fa ya riga ya ba mu dama sallallahu alaihi wasallam wallahi tallahi ya ba da dama akwai aya da ya sauka ma aka ce asma'u ta zo gurin manzon Allah ta ce ma sami'tin lahi zakaran nisa fi hijrati bi shay me yasa ban ji Allah ya ambaci mata game da hijira ba fa anzalallahu sai aka saukar da aya tana karkashin suratul ali imran karshe inni la udiu amala amilin minkum min zakara a unsa ba na tauye aiki mai aikatawa ko namiji ko mace. To amma yanzu kin san akwai wani abu ɗaya da ke faruwa yanzu Allah ya kyauta idan mace ta yi ciki sai ki ji an ce ke ce da abun kunya shi namiji da abin da ya ado ne kin san wannan kalman ya bada tasiri sosai da zaki ga maza suna abin da suka ga dama wanda kawai society ta maida cewa ko kuma in ce al'umma sun maida cewa idan mace ta yi abun kunya ita ce kadai ta yi abun kunyan namijin ba ruwan shi ko da ko ya karba. To wannan kuma hajiya zan iya a nawa tunanin zan iya ganin cewa ita ne za a fara gani a jikinta. To a jikinta amma kuma inda a ce al'umma sun ba da daman abin da ta yi har ta je ta samu wani. Irin kamar yadda kika faɗa da tasowar mu ana wannan namiji ne a'a wannan na wane ne fa ina ke kin gane kamar na faɗa da our biggest barrier is the culture because tun ma kan haife ka like abu ne da ta so like how many thousands years ago kin gane irin more than 1,800 abin da ta zuwa har yanzu na ita mace fa she's fragile haka ake kallon mace kawai shi has only ita mace she cannot withstand ita mace kin gane to abun ya zo kake yanzu nan ko me zaki fito ki in ma kika zage ma za ce wannan ma ba yahudiya ce no that's the fact. To kisa akwai wani magana da mu mata ko in ce haka yake a ce duk namijin da kika ga ya ci gaba a rayuwa akwai goyon bayan mace ko da maman shi ko kuma mahaifiyar shi to mazan sukan yi korafi da cewa mu ba ma cewa idan mace ta samu ci gaba akwai goyon bayan mahaifinta ko dan uwanta wani dai namiji haka ya ke ganin wannan lamari duk da dai mazan suna ɗaya daga cikin waɗanda idan kika yi fito yanzu kika yi abu za a ce kin manta ke mace ce. Kin san Allah magana ta gaskiya ba ƙarya bane every successful man dan mace na da abu sai ce ki in ka ilmanta da mace kamar ka imta da entire al'umma ne because if her husband da mijinta na akan position wani irin mukami she will make sure it's either she do one of the two ko she brainwash him in the sense ba zai abun kwarai ba ko kuma she guide him ya abun kwarai kin fahimce ni amma kuma kin san wani lokaci kamar yadda kai magana mu ma koma bayan kanmu ne domin ba zan taɓa manta ba akwai wanda na sani da muna makaranta ta ce ita damuwanta ba ta so ta gama makaranta ta yi aiki da muka tashi fita sai ta fita da third class pass kenan a yanzu da tabbata da shi sai tana irin kuka ce menene amfanin kuka baiwa Allah aikin ce da ba za ki aiki ba to kin ga tun farko mu muke sa mu kanmu cewa ai da zaran mun gama mun san ɗakin girki za mu ƙare. To masu sauraron mu kuna tare mu da mu ne daga nan trustradio.com.ng kuma kuna iya samun mu a Radio Garden. A sunana Zainab Alƙali kuma kamar yadda yake ina tare da abokanan tattaunawa nawa kenan wato Zainab Muhammad Bununu da kuma Amina Sani Minal sai Ruqayya Muhammad Dambuwa. Zainab ina fatan na faɗa daidai. To madalla ina ga za mu je mu sha ruwa idan muka dawo za mu dora ne mu duba yanayin da mata ke ciki musamman ma a shafukan sada zumunta wanda yanzu muna duniyar digital kenan duniyar fasaha da sauransu da yadda mata suke gudanar da al'amuransu a wannan shafi da kuma yadda muke yi hanyoyi masu kyau da ake bi da kuma marasa da kyau da kuma irin ci gaban da ya kamata a ce mun sanya wa kanmu ta yadda za mu bunƙasa al'amuranmu na rayuwa na yau da kullum. Man sauraro muna dawowa nan ba da jimawa ba. Yan uwa ku bare na mata, yan uwa ku bare na mata, mata iyayenmu ne su, mata iyayenmu ne su,
haka ne. Mata iyayenmu ne su, mata iyayenmu ne su, dole ne mu san girmama su. Dole wata guda so tara daidai, ku dubi yunkurin haifa ƴaƴa. Kun ga su suke haifa ƴaƴa, suke wanke ƴaƴa, suke rungume ƴaƴa, suke goyon ƴaƴa har yara su girma. Ba shakka